أنوار التنزيل. Idan damuwa ta sauka, baƙin ciki ya zo, damuwa ta ƙaru, fushi yayi yawa, hanyoyi suka ƙuntata, dabaru suka yi tsanani, tsanani ya kai tsanani. Wa yake amsawa idan an kira shi? Yara da manya, mawadata da talakawa duka suna kiransa. Shi ne mai biyan buƙatu, mai yaye damuwa, mai amsa addu'o'i. Allah ya ce, أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. Ya kai mabukaci, ka yi addu'a da sa ran amsawa, ka yi kuka da kirari, ka yi kira ga Ubangijin ƙasai da sammai. Yana kusa da duk wanda ya kira shi, yana amsawa duk wanda ya roƙe shi. أنوار التنزيل.